Ba wata ran za ku ga shekarau da takarda an ce offense wai ya ciwo yansu 'yan kuɗi. Ku gane abun fa? Sannan kuɗin nan da ya ci wallahi wallahi su ba su da wani laifi wurin Allah. Ba su da wani laifi ko kaɗan wurin Allah. To dan me muke yaudaran kanmu sai malamai su zo su ce mana in mu saraguna ne duk barnar da muka yi da sunan sarautar gargajiya. In mu masu mulki ne duk barnar da muka yi da sunan barna in aka yi tuba Allah zai yafi. In aka je umara Allah zai yafi. In aka je aikin haji Allah zai yafi. Sun kisa ce da kai inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Ai hadisin yana nan cikin arba'in hadisi. Allah mai tsarki ne baya karɓa sai mai tsarki. Dukiyar sata da kasata a gwamnati da dukiyar fashi da makami da dan fashi da makami ya kwata da dukiyar da danka ne ya sata dukkan su a cikin wannan ba ɗaya daga ciki da zai zama tayyib. Tunda ko ba ɗaya daga cikinsu da zai zama tsarkakkiyar dukiya idan ka yi aikin haji da ita, in ka yi umara da ita, in ka ciyar da miskinai da ita, in ka gina masallaci da ita, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu.